Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin musan kadiriya tare da ni Suleiman Ibrahim Mardubu. Shirin da ke nemo muku amsoshin tambayoyinku kan wasu ayyukan dariƙar kadiriya da suka shige muku duhu inda muke mika wa malamai su amsa muku. Shirin na zuwa muku ne da daukar nauyin martaba ta style. Ta cikin shirin a wannan makon za mu ci gaba da kawo muku bayani ne akan bandiri inda za mu ci gaba da kawo muku amsar tambayar da Naziru Suleiman Gyaran ya aiko mana, wanda ya ce yana son ya san ma'anar kada bandiri da abinda bandirin ke faɗa, inda wannan tambaya muka mika ta ga babban malami a dariƙar kadiriya wanda yake zaune a birnin Kano, Shakka Haruna Sadi Alfunduki, wanda aka fi kira da Baban Saddi, inda ya fara ba mu amsa. To a wannan makon Shakka Haruna zai dora da bayani akan kalubalen da buga bandiri ke fuskanta da kuma yadda ya kamata a buga bandirin. Yanzu gaskiya a yanda ake buga bandiri ai akwai kalubale mai yawa a yanda ake buga bandirin, kuma wannan wasannin ne ma yasa ya zama kamar bandirin ma yayi ƙasa. Bandiri babbar ibada ce, wajen bandiri waje ne da hadara ce ta Ubangiji, kamar yadda Ashihu Muhammadu Munzali yana cewa majlisuhu mawdi'un najati wad-darajati wal-barakati wal-ijtinami. Ashihu Muhammadu Munzali yake cewa tajamma'at fihi al-anbiya wal-awliya ma'al mala'ikati al-kirami, yace sai ce awakhila an-nuri fihi tuqsam wa kullu maghnam wa bahruhu fil anami dhami, har yake cewa kun habiran fihi kai tasiba bihi nasiba wa tablughu al-fawza bil marami. Shi Muhammadu Munzali yana cewa majalisin Shehu Abdul Qadir, saboda majalisin Shehu Abdul Qadir an danganta shi zuwa gare shi saboda shi ne fitilar da ya haska, majalisi ne na Allah, majalisi ne na manzon Allah. Sai yace mawdi'un najati bigire ne na tsira, wal barakati bigire ne da ake samun albarkatu, wal ijtinami bigire ne da ake samun riba ta duniya da lahira. Saboda me yace tajamma'at fihi al anbiya, annabawa fa suna haduwa a majalisin, ruhin su yana kawowa saboda majan ambaton Allah ne. Wal awliya waliyyi hadda shi gausul azamin suna halartar wajen da ake ambaton Allah, Allah ya ba su wannan tasrifi. Ma al mala'ikatul kirami, daman da mala'iku wanda manzon Allah ya ce as-sayyahin, su wa'annan mala'ikun yawo suke neman majalisin zikiri suke. Idan suka zo suka hadu a wannan majalisin sai su shela wancan sun shiga wannan lungu, wannan sun shiga lungu, sai su fito mun samu abin da muke nema ga wajen ambaton Allah din. To a wannan lokacin su kuma mala'ikun sai su zo su hadu a wannan waje. Manzo Allah ya ba mu labari a cikin hadisin da Imam Muslim da Bukhari suka rawaito, annabi yana cewa a lokacin da izamantu Ubangiji za su gabatar masa yana da wata halara ta sa a sama wanda za su kai tare da shi ne masani, sai ce me kuka samu bayina, sai ce mun same su suna ambatanka. Ubangiji ce to me kuka same su kuma suna nema, sai ce mun same su suna neman aljanna a wajenka, suna roƙon aljanna. Da suka gama sun tsaya addu'a suna neman aljanna a wajenka. Ubangiji ce da mala'iku sun san aljanna ne, sai wallahi Ubangiji da sun santa da sun fi haka ma tsananin nemanta a wajenka. Sai ce me kuka ji suna neman tsari da shi, sai mun ji suna neman tsari kuma daga ka shigar da su wuta. Ubangiji ya ce sun san wuta ne, sai ya ce ba su santa ba da sun san wutar ma da sun fi haka tsananin neman tsari da ita. Waɗannan abubuwan da muka ji suna nema kenan, sai Ubangiji ya ce to ku ce da ku mala'ikuna na gafarta musu, ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ishe sai kuma mala'ikun ana cewa an yi wa ahalin zikirin nan waɗanda aka samu a irin wannan majalisi na hadara, sai su mala'iku sai su ce to ai akwai wane da wane da wane, su ba zikirin suka zo ba, wajen wane suka zo, ko sun zo roƙonsa wani abu, ko suna bin sa bashi, ko akwai wani alkawari na rayuwarsu ta duniya. Sai Ubangiji ya ce har su ƴan kallo ma da suka zo duka na gafarta musu, saboda humul julasa allazi la yashqa bihim jalisu, ai su abokan zama ne wanda abokin zaman su baya zama matsiyaci, in dai an haɗu da su to in Allah ya yarda sai an samu albarka, har ƴan kallon na gafarta musu. To wannan to ya kamata lalle mutum ko lalle ya zama a cikin ladabi, wasa a cikin halara ko wasa musamman halara fa bandiri, wallahi wasa a cikin hatsari ne in mutum ya dubo wasiyar da Shehu Abdul Salam ya bayar. Shi isa ba a wasa a ciki duk babba da ya taso ya san ƙimar wajen bandiri. Shi isa ake ganin manya irin na da in kai wasa kowa yake kai a cikin
cikin hadarar bandidi sai suke taka da yawa mutane suna tafiya su je su wasa a wajen hadarar kuma imani ya tafi baka sani ba ko kuma kai ta neman bukata a wurin Allah bukatar ta kibiya wanda a halin yanzu a halin da ake ciki kenan na rayuwa irin wacce muke buga bandidi lalle sai mun canja mun koma irin yadda magabata da tsarki da kyakkyawan niyya da nutsuwa ba da fushi ko fada ba ko yin wani abu wanda bai kamata ba a cikin hadarar Allah subhanahu wa ta'ala babban malami a dariƙar Kadiriya kenan wanda yake zaune a nan birnin Kano Sheikh Haruna Sadiya Alfundiki wanda aka fi kira da baban Saddi sai ku kasance da wani sabon shirin musan Kadiriya na mako mai zuwa inda zamu ji amsar wata tambayar daga bakin wani malamin na daban shirin musan Kadiriya na zuwa muku da daukan nauyin martaba ta style kuma za ku iya aika da tambayoyinku da suka shafi dariƙar Kadiriya akan wannan lamba ta WhatsApp 0703 388 6663 Suleiman Ibrahim Maddubo ke cewa mu haɗa ku a mako mai zuwa.